kana jin gajiya, kamar abin da kake son yi ba zai yiwu ba, ga shawarwari da za su taimake ka wajen cimma abin da kake so ka yi. Na farko, ka saka burikan da kake so ka cimma lokacin da za ka fara abin da kake son yi. Idan ka nutsu da burikan da ka saka, to sai ka yi ƙoƙari wajen haɓaka tsarikan da za ka bi wajen cimma wannan buri. Na biyu, sai ka yi jadawalin abubuwan da ka sa a gaba. Wannan zai taimake ka wajen tsarawa da kuma amfani da lokacinka. Na uku, ka ɗauki hutu akai-akai lokacin da ka fara yin aikin da kake yi ko kuma karatun da kake yi. Wannan zai taimake ka. Wannan zai iya zama ko tafiya ta minti 10, ko yin hira da aboki, ko kuma haɗa wa kanka wani abin sha wanda yake mai zafi. Na huɗu, za ka yi amfani da sababbin fasaha wajen koyon abin da kake so ka koya. Za ka yi amfani da abubuwan da suke online, kafofin watsa labaru, shafukan yanar gizo, bidiyo, blogs da kuma shafukan sada zumunta. Wannan zai sa koyo ya zama cikin sauƙi. Na biyar, ka samu daidaito a lafiyarka. Saboda in dai za ka yi wani aiki, ka tabbatar ka yi amfani da wannan damar don tantancewa kanka a zahirance da tunaninka da lafiyarka da kwanciyar hankalinka komai. Sannan daga ƙarshe, ka zama tabbatacce, ka zama mai ƙwazo a kan abin da kake yi. Halayyarka tana da babban tasiri a kan tsarin koyon iliminka da kuma duk wani abu da kake yi so ka sa a gaba. Ka gwada wasu abubuwan daban, sai ka gane abubuwan da suka fi zama daidai a wurinka. Idan har bidiyon nan ya taimake ka, ka yi subscribing domin irinsa da yawa za su zo nan gaba. Da suke a tsarikan rayuwa. Sai wani sati mai zuwa mun.